Fatima. Ayya na riga da na saba ni Fatima ita nai nema. Fatima gimbiya, Fatima ƙaunar kirayi na ta girma. Mai nake tunani mai na gani kan kikin ji 'yan mata. Na fi son ki yarda Fati zan so ki gane manufata. Ke ce a raina na san kin yi wa 'yan matarata. Taka hankali Fatima mai kyan hali haɗi da nagarta. Bacci idan zan yo sai na yo kiranta mun gaisa. Ta ce tana so na sosai ba ta so miyo nesa. Sannan tana so ma mu je gunsu umma mu gaisa. Ni ko ina gani Fatima ta zama bishiya ta saki rasa. Karga da na saba ni Fatima ita nai nema. Fatima gimbiya, Fatima ƙaunar kirayi na ta girma. Da gida Khalifa S yaro yanzu dai fa kafa gani. Na samu Fatima sosai ba ni fa ba shiga tsanani. Amma tunani na kar Fatima gaba tabbar ni. Fati sarauniya Fatima kar dai kisa ni in shiga wani tsanani. Karga da na saba ni Fatima ita nai nema. Fatima gimbiya, Fatima ƙaunar kirayi na ta girma. Kullum ina roƙon Allah dai ya bani ke. Idan na same ki na san na tsallake. Ki zamo mai ɗaki na zanai kula da ke. Kin zamtinin jiki Fatima in dai dake fato ba wata ni dai. Ke ce tunani na domin ke nake gani. Ni ke na zaɓa na san zaki kula da ni. Ki zamo jigo na ke ce mai kula da ni. Nidin fanaki ne Fatima ni ke kaɗai nake so yin ta gani. Karga da na saba ni Fatima